Ko ka san me ake nufi da Liveness check a Pi network, sannan kuma ka san muhimmancin sa? To wannan Liveness check din na Pi network yana ɗaya daga cikin abin da idan baka yi ba, Pi network ɗinka ba zai sauka a cikin Mainnet ɗinka ba. Kuma kamar yadda kowa ya sani, idan Pi network ɗinka bai sauka a cikin Mainnet ba kai babu sayar da Pi network ɗinka ko kuma ya zama mallakinka kai abin da kake so da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun tura. To a wannan bidiyo zan yi bayani akan abin da ya shafi Liveness check na Pi network da kuma yadda ake yin sa da kuma muhimmancin sa. Sannan kuma shi wannan Liveness check na cikin Pi network dole ne ka yi shi. Zan iya cewa kusan shine mataki na ƙarshe wanda dole sai ka yi shi, sannan Pi network ɗinka zai sauka a cikin Mainnet ɗinka. To abu na farko dai, me ake nufi da Liveness check? Shi wannan Liveness check ɗin wani sabon tsari ne wanda Pi network suka saka domin tabbatar da cewa wannan wanda ya KYC a baya to fa shine. Saboda shi wannan Liveness check ɗin yana amfani da wata sabuwar fasaha ta AI, ma'ana Artificial Intelligence, domin tabbatar da wanda ya KYC a baya shine a yanzu yake yi, sannan kuma mutum ne ba wai robot ba, ma'ana mutum na gaske wanda yake rayayye. Wannan Liveness check ɗin yana inganta tsaro kwarai da gaske a cikin Pi network. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da Liveness check yake nufi. Sannan kuma ya ake yin shi wannan Liveness check ɗin? Yadda ake yin sa, bayan ka yi email verification na wallet kenan, confirmation na email na wallet, to daga nan abu na ƙarshe shine za su watso maka Liveness check, wanda na gaya muku yin sa dole ne. Idan baka yi shi ba kuma Pi ɗinka ba zai sauka a cikin Mainnet ɗinka ba. Idan dai ka yi wannan email verification ɗin, to abin da za su watso maka kana buɗe Pi network ɗinka, kawai kana buɗewa za su watso maka haka. Idan in suka watso maka haka, zai nuna maka ka tabbatar ka kammala Liveness check, wanda idan ya kawo ka wannan shafin zai nuna maka a ƙasa continue, da ƙasa kuma zai nuna maka cewa yin wannan Liveness check ɗin wani lokaci ba yanzu ba zai iya janyo maka jinkiri wajen KYC ɗinka da kuma migration ɗinka. Ina fata an fahimta. To da ya kawo ka nan sai ka danna akan continue. Idan ka danna akan continue zai baka wannan shafin wanda zai kawo ka, zai nuna maka, zai ce maka update trusted email. Zai baka zaɓuka guda biyu. Na ƙasa zai sa maka email address, na ƙasa kuma zai sa maka confirm email address, ma'ana ka tabbatar da email ɗinka. Idan ma ka san email ɗin da ka saka ka manta ko ba shi bane, to wannan ga hanya nan wacce za ka iya sabuntawa, amma ka tabbatar komai na email ɗin yana nan. Ina fata an fahimta. Bayan ka saka email ɗinka, kawai sai ka danna akan update. Kana dannawa akan update zai kawo ka wannan shafi na uku kenan, wanda shafin shine shafin tantancewa, inda zai nuna maka abubuwa guda biyu, ƙasa da kuma sama. A inda a sama zai nuna maka abubuwan da ake da bukata yayin shi wannan Liveness check ɗin, a ƙasa kuma zai nuna maka abubuwan da ba a bukata ko kuma a'a kuskure ne ka yi su yayin da kake Liveness check. Bara mu fara da abubuwan da ake bukata na sama. Na farko zai nuna maka ana buƙatar haske yayin da kake yin Liveness check, ma'ana haske mai kyau. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma na biyu zai nuna maka ana buƙatar fuskarka ta fito ga baki ɗaya. Na uku kuma yana gaya maka cewa ka tabbatar ka saita kemararka ta tsaya daidai yayin da kake yin shi wannan Liveness check ɗin. Na hudu, wanda shine na ƙarshe a ɓangare na farko, zai gaya maka cewa ka bi duk wani umarni da aka baka yayin da kake yin shi wannan Liveness check ɗin. Ina fata an fahimta. Sai kuma ɓangare na biyu, inda zai nuna maka abubuwan da ba a da bukata yayin da kake yin Liveness check. Na farko zai gaya maka kada ka rufe fuskarka yayin da kake yin Liveness check. Sai kuma na biyu zai nuna maka ba a buƙatar duhu yayin da kake yin shi wannan Liveness check ɗin. Sai na uku zai nuna maka ba a buƙatar mutum biyu yayin da kake yin ɗaukan hoto a Liveness check. Sai na hudu, wanda shine na ƙarshe, ba a buƙatar kwalliya, ma'ana ka sa wata filter yayin da kake ɗaukan hoto. Idan ka aminta da waɗannan abubuwan kuma ka fahimta, sai ka saka I am ready. Kana danna wannan I am ready ɗin, zai kawo ka wannan sabon shafin inda zai ce maka ka shiga don yin Liveness check. Ina fata an fahimta. Zai ce maka start recording, zai ce maka fara. Kana dannawa akan wannan fara ɗin, zai yi ɗan recording ɗin bidiyon ka na wasu 'yan mintuna kaɗan
na fuskar ke kenan. Bayan ya gama kawai zai kawo ka wannan shafin inda zai ce maka zai ɗauki hotonka wanda za ka ga alamun fuskarka ta fito. Bayan ya ɗauki hotonka zai nuna maka alamar good kenan yayi. Ina fata an fahimta. Game da na gaya muku yana amfani da fasahar AI ma'ana Artificial Intelligence domin ya tabbatar wanda ya KYC a baya shine kuma yanzu rayayye ne yana iya motsi shine amfanin yin recording ɗin bidiyon ka da yayi a baya. Ina fata an fahimta. To bayan ya gama wannan recording ɗin naka ya ɗauke ka hoto zai baka wannan shafin wanda wannan shafin a nan ne zai tsaya sosai ya bincike ka sannan kuma ya tabbatar da cewa kai rayayye ne ba robot ba kana motsi kuma kai ne ɗin nan wanda kai mai KYC a baya. To zai kawo ka wannan shafin shine zai tambaye ka kai murmushi yayin da kake ɗaukan hoton. Zai kawo ka idan ya kawo ka zai ce maka zai rubuta kai murmushi ma'ana kai smile kenan. Idan kai murmushin nan zai yi sakan 3 yana zagayewa akwai wani koren abu da zai zagaye. To idan kai murmushi zai zagaye idan ya zagaye gaba ɗaya shikenan zai ɗauki hotonka kana yin wannan murmushin. Bayan ka gama wannan zai sa zai wuce sai kuma ya ƙara kawo ka wani shafin inda zai ce maka shi ma ka kalli ɓangaren ka na dama ma'ana kai haka kenan wanda shi ma idan ka sai da fuskar ka haka wani kore zai fito ya zagaye idan ya zagaye sai ya ɗauki hotonka. Sannan kuma na 3 zai ce maka ka kalli ɓangaren hagu wanda za ka yi haka shi ma ka tsaya a haka wanda shi ma zai zagaye koren abu idan ya zagaye har ƙarshe shi ma zai ɗauki hotonka. Ina fata an fahimta. Sai kuma na ƙasa shi kuma zai ce maka ka kalli ƙasa. Ina fata an fahimta ma'ana kai haka kenan shi ma zai zagaye da wani koren abu idan ya zagaye shi ma zai ɗauki hotonka. Kaga wannan yana tantance cewa wannan abun mai rai ne kuma sannan yana motsi. Ina fata an fahimta. Sai kuma na ƙarshe wanda zai ce maka ka kalli sama ma'ana kai haka kenan wanda shi ma za ka tsaya a hakan shi ma zai zagaye koren zagaye wanda in ya gama zagayewa bayan sakan 3 zai ɗauki wannan hoton naka. Ina fata an fahimta. Bayan ya gama maka wannan na ƙarshen kenan shine na ƙarshe wanda ka kalli sama shi kenan daga shi an gama zai ce maka an gama liveness check ka koma cikin Afirka. Ina fata an fahimta. Amma wata ran idan baka yi abin da ya kamata ba ka saba umarnin da suka gaya maka a baya ko rashin duhu ko kuma baka tsaye da kyamarar ka yadda ya kamata ba ko kuma mutum biyu suna shigowa cikin hoton ko kuma dai wasu abubuwa makamantan haka wanda suka zayyana a baya suka ce maka ba a da bukatar su idan kai to zai ki yin fa shi wannan liveness check din. Idan ya ki amma akwai dama wacce za su ƙara baka domin ka ƙara yi sai ka kula ka kuma gane waɗannan bayanan da na yi a baya wanda dole sai da su za a yi wannan liveness check din. Ina fata an fahimta. To wannan dai shine yadda ake liveness check a Pi network da kuma muhimmancinsa. Sannan kuma shi wannan liveness check din an kirkire shi ne domin tabbatar da tsaro da kuma inganta Pi network da kuma hana masu yin amfani da account biyu ko kuma bayanan wasu ba nasu ba da kuma masu tura sakonni na KYC na ƙarya. Ina fata an fahimta. To wannan shine dai takaitaccen bayani akan abin da ya shafi liveness check na Pi network wanda dole sai ka yi shi ne sannan Pi network ɗinka zai sauka a Mainnet ɗinka. Ina fata an fahimta. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo kar ku manta da liking da sharing da kuma subscribing. Mun gode.